Ina son baku labari. Ina son baku labari kunkuru da giwa. Kunkuru da giwa su abokinaye ne. Walele kunkuru abokina. Ina kake abokina. Ina kake abokina. Ina jin yunwa abokina. Ina jin yunwa abokina. Walele kunkuru abokina. Walele giwa abokina. Walele giwa abokina. Ina kake abokina. Ina cin abinci abokina. Ha, kunkuru abokina, hannunka ya kama sosai yo, ga abinci da yawa a cikin dakinka. Kwarai, giwa abokina, wawa ne mai shan wuya. Yaya matanka da yara suna cin abinci a cikin daki? Kunkuru da Allah ka nuna mu wurin da kana samu wannan abinci da yawa. Yara na suna jin yunwa a gida yanzu. Kwakwa ne mu raba mun ci jiya, ba mu samu abin da za mu ci yau ko ba. Giwa abokina, abin da manya suna rike suna cin a gidi ya fi ganye a gidi. Dan fada maka wani lokaci amma ba yau ba. Da Allah kunkuru abokina, ka nuna mun wurin. Matana da yara suna mutuwan yunwa. Za mu yi wannan magana wani lokaci sai gobe da Allah. Walele giwa abokina. Ina kake abokina. Ina kusan mutuwa abokina. Ina kusan mutuwa abokina. Walele giwa abokina. Ina kake abokina. Ha kunkuru, ashe nan ne kana samu abinci din baka giya mun ba. To zan taimake ka in cire wani lokaci amma ba yau ba. Alele giwa abokina. Alele. Alele giwa abokina. Alele. Ina kake abokina. Na kusa mutuwa abokina. Alele giwa abokina. Ina kake abokina. Ina kake abokina.